To ni dai har yanzu a halin da nake ban da yau daga ranar da aka ɗaura auren nan, ranar da muka ɗebo kaya washe gari ranar Lahadi in ban da yau ɗinnan da muka haɗu da ita a Hisba, gaskiya ban ƙara ganin ta ba. Sun kafe ƙwarai kuwa akan sai na yi lefe yarinya za ta je. Na kira yarinyar nan ma akan su je su ga gidan da za a tara kaya. Ta ce ita ba wani gida ne a gabanta ba. Ibrahim Umar. Daga wace unguwa? Daga Dawakin Kudu Local Government. Na'am. To kana cikin waɗanda aka ɗaura aure na Hisba? Ina cikin waɗanda aka ɗaura aure na Hisba a gidan sarki. Na'am. To kai ne ka kai kanka Hisba ɗin ko kuwa abin yake haka ji labarin auren Hisba? Ina gida, akwai baban yarinyar ɗan Hisba ne, shine ya kirawo ni ya ce ga wata dama ta samu da za a sami sauƙi tsakanin ni da shi. Amma dama kuna da shirin aure kenan? Dama muna da shirin aure, Allah ya kawo kuma shi ya ce ba shi da hali da zai iya wa yarinyar nan kaya da zai yi mata aure sai dai a jira. Kai da ita kuka je Hisba ko shi ne su koko a gaba ya kai ku Hisba? Shi ne ya sa mu zuwa Hisba. To bayan kun je Hisba me ya faru? Bayan mun je Hisba an mana test mun dawo suka ce maganar lefe. Na ce ni kuma gaskiya ba ni da damar yin lefe. To bayan nan an amince an je har an kai ga ɗaurin aure? An amince an kai da ɗaura aure. Kuna cikin waɗanda aka gani duk wannan bukukuwa da aka yi da ku aka yi? Ƙwarai kuwa a gidan gwamnati ma mu aka fara baiwa kaya lokacin da aka kai kaya ranar Asabar. To yanzu kai a matsayinka na ango ka sha kanshi, amarya ta tare ko wani hali ake ciki? To ni dai har yanzu a halin da nake ban da yau daga ranar da aka ɗaura auren nan, ranar da muka ɗebo kaya washe gari ranar Lahadi in ban da yau ɗinnan da muka haɗu da ita a Hisba, gaskiya ban ƙara ganin ta ba. Amma menene ya faru? Abin da ya faru yanzu mun je Hisba an yi kwanaki babanta mun je da na je aka ce ba ta nan, ba ta da lafiya an ɗauke ta, ƙanwar babanta ta ɗauke ta ta bar da ita daga gidan babanta. Na je gurin duba ta na tarar da ita lafiyar talau. Sannan na tashi zan taho, ƙanwar babanta ta ce sai in sake ta. A dalilin me? To ni ma kaina ban san wannan dalilin ba. Sun ce ba na girmama su, ba na ba su daraja, ina musu magana tana hawa kansu. Don haka sai in saki yarinya. Na ce musu to ni ba zan sake ta ba. Sai na gaya mata ta je can gurin da aka ɗaura auren nan, sai ta je can ta nemi sakin yarinyarta. Amma ni ba zan iya sakinta ba a dokokin da na sani na auren nan. Su yanzu me suke bukata kai musu ne? Abin da suke bukata, babanta ya kirawo ɗan uwana a waya. Ya ce in saki yarinya tunda dama akwai kayana a gurinsu, ba wani abu ne ya haɗa ba, umma daga baya ne su sa nemi kayana sa bani. Ni kuma na ce ban yarda ba, ni ba zan saki ba. Amma me yasa suke neman kai saki? To ni ban san menene dalilin abin da yasa suke neman hakan ba. Kamar an ce sun kafe lalle bayan bikin wai sai ka yi musu lefe, me gaskiya haka? Sun kafe ƙwarai kuwa akan sai na yi lefe yarinya za ta je. Na kira yarinyar nan ma akan su je su ga gidan da za a tara kaya. Ta ce ita ba wani gida ne a gabanta ba. Amma me yasa kai daga wajen bikin baka sa Amurka a gaba kun wuce ba? Daga gidan biki abin da yasa ban sa amarya ta mu huce ba a gyara gidan, ba a ƙarasa gyara gidan da zan sa ta ba. Yaushe ne a ƙarasa gyaran gidan? A ranar Lahadi aka gama na sami gidan da zan sa ta. Daga faɗa musu me suka ce kuma? Da na faɗa musu shine babanta na ce masa to zan yi tafiya kwana ɗaya zan dawo. In sun taho wadda zai taho ya zo ya gani a bashi lamba ta ya to ya gani ko a sa waɗanda za su zo su gani. To daga nan kuma cikin yardar Allah dai har yamma ta yi ni na zo na hau mota na tafi
babu wadda izo, babu kuma wani. Sannan da zan tafi ma na bar sallahu na kirawo shi na tura masa lambar wadda zai zo ya nuna masa gida, sannan kuma Allah bai nufa da su zo su ga gidan ba. Ita amarya ai wace unguwa ce? Yar unguwa uku ce. Kamar kun ɗauki tsawon lokaci dama kuna soyayya? Mun kai shekara 1 da rabi muna tare da ita. Da akwai hidindimu da kai mata a soyayya ta? Kwarai kuwa. Wa'yanda yake a yau ma an lissafa su, wa'yanda kuɗinsu ya kai naira, a misali abin da aka yi ya kai naira 300 da wani abu. Bazawara ce ko budurwa? Budurwa ce. To yanzu ita tana ina? Ita yanzu ni yanzu mun rabu da ita a nan a Sharaɗa, yau dai da aka kawo ta. Tana Rijiyar Zaki. An kawo ta hukumar Hizba kenan? An kawo ta hukumar Hizba. Kenan ka koma ka yi korafi a ita hukumar Hizba? Yau na yi, da muka zo muka yi magana a hukumar Hizba sai mana magana cewa ita yarinya sun sa ta ce ba ta so na. Da ta ce ba ta so na, aka ce sai in sake ta. Na ce to ni na wahalta mata, sannan ina so kuɗin a biya ni hakkin abin da na wahalta mata, sannan kuma magana kaya a ƙa'idar da wannan gwamna mai albarka da Malam Aminu Daurawa, Allah ya ƙara musu daraja, abin da suka ce mana duk wani aure da ya lalace, in mace ba ta so ko namiji aka samu matsala, za a je a ɗebo kaya cancakat a dawo da shi. To ni na umarci, ina da wadda zan ita yanzu tun da ba ta so na, ni kuma ba laifi ne mata ba, hatta ma an hana ni haɗuwa da ita. To ina buƙatar ni wannan kayan, ni ma na samu wacce nake so, za a ɗaura mana aure da ita a bani. Yanzu ina su kayayyakin da Hizba ta baku, kamar su gado da sif da dibaida? Suna nan a gidansu, da shinkafa da makaroni da katan ɗin sabulu da kuma wannan ledar tsakar ɗaki da kayan gado, da sun ba mu kuma atamfa, an ba ta atamfa da hijabi, ni an bani hula da yadi 5. To shi mahaifinta tana ɗan Hizba ne, yana ina da ake wannan abu? Duk shi ne nan, wancan abun ma shi ne ya kawo. Shi ya kirawo ni ya gaya mini. Yanzu kuma abin da ya sa, yanzu an yi maganar wannan, na ce to maganar kaya yaya za a yi da su, tun da ni ne nan mallakar kaya, ni na sa mota ta je ta ɗebo da sunana aka yi. Yanzu in za a ɗebo kaya, za a iya tafiya da ni a je a ɗebo kaya a inna aka zube shi a dawo da shi? An ce wannan ba hurumi na bane, hurumin hukuma ne. Waye ce ba hurumin naka ba ita? Akwai wadda ya yi mana sasanci ɗazu. Ita hukumar Hizba kenan? Yawwa a can. Yanzu yau a wani matsayi kuka baro ita hukumar Hizba? A matsayin da muka baro ita hukumar Hizba, ta ce mana ta ɗauki bayanai namu da abin da na kashe da komai. To yanzu abin da ta ce mu je sai lokacin da suka neme mu. To yanzu kai kenan an baka haka, baka san makoma ba kenan? Yawwa ni yanzu ban san makoma ta ba, sai abin da yanzu masu mahukunta cikin yadda Allah su taimaka su shiga cikin tsarin nan kamar yadda ike, ni dai abinci ko mun makomata a ciki. To yanzu ita tunda kun ji macen kuna soyayya, kuma har akwai hidindimu a tsakanin ko irin yan wayan nan ba kwa yi da ita ta soyayya? Tun da dai tun ranar Lahadin nan, tun da aka ɗauke ta sai dai ta waya da wasu, ni dai ba da ni ba. In na kira ta ba za ta ɗauka. Misali kai ta yaka tabbatar tana waya da wasu? Na'am? Ta yaka tabbatar tana yin waya da wasu? A'a, waya tana hannunka, za ka kasa waya da wani ne? Ai ba za ka kasa waya da wani ba, ai shine maimakon wasu, ba wai na ce wasu maza ko wani abu ba. In ka kira ta ba ta ɗauka? In na kira wata ba za ta ɗauka. Amma kafin wannan ranar fa soyayya ku take? Kafin wannan ranar duk mutumin da yake unguwan nan ma san tsakanin ni da ita. Kana zaune ne kai ma a unguwa uku? Ina zaune a unguwa uku. Mazaunin layin mu kusan ɗaya ne. To na ganka ai da wayoyi guda 2. Ta ce yanzu da na zo
Hizbar na zo na same ta, dama ina so mu haɗu da ita don ni bakin ciki na dama wayar. Ina zuwa da na zo na same ta na ce to ta bani wayata. Shine da wayar dama kai ne ka siya mata? Dama ni ne na saya mata da layin da komai, rijista ta nema a kai. Layukan ma guda 2 ne, yanzu akwai ɗaya a wajenta, shi ma na ce ta kawo mini. To yanzu shine karɓe wayarka? Yanzu shine na karɓe wayata. Da anya ko ba a ce tunda ka sha waya da ita ba a ce ta ci waya, ba ka gani ya kamata ka bar mata waya? To ai abin ne bai kamata ba. To yanzu da ka ɓoye ta me ka gano? Gashi kai ma za ka gano. Gashi gawo. Wai kai masu kallo bayani ba ni ba. To abin da na gano, akwai lamba da ake kira, sannan akwai test da ake turowa na soyayya. Gashi ko kai ma zan iya baka ka karanta a ciki. Amma kai har yanzu kana son ta? Ni ina son ta. Da haka idan za su ajiye maganar laifi, kai lafiya. To ai yanzu ita ta ce ba ta ƙauna ta, aure take so a raba. Su dama tun ni bata gaya min haka ba, babanta ya gaya min aure yake so a raba in sake ta. Bayan waccan ita ta gaya min, kuma nan take da suka gaya min kuma aka gaya masa, sannan ya zo Hizba ice a raba aure. Amma kai ka taɓa yin aure ne? Ni ina da aure. To karshe wani kira za ka yi ga shi gwamnan Kano da kuma Malam Aminu Daura? To ni dai taimakon da nake so, kamar yadda na je gidan gwamnatin nan, na zo na ga menene abin da su waɗannan bayan Allah suka yi da mai girma gwamna da mai girma Kwankwaso, sannan da shi Malam Aminu Daurawa, to sai dai Allah ya saka musu alkhairi da alkhairi akan abin da suka yi. To ina so do Allah do annabi su bincika, su shiga cikin wannan al'amari, a duba al'amarin nan, duk abin da ya kama ni ina so a duba min a ciki, a nema min hakina akan wannan magana. Wannan kaya da aka bayar, an ce in kun rabu da mace tana da mallakin da za ta ci shi ne ko kuwa?